To, INEC da jami'an gwamnati an yanka ta tashi. Mun ji duk abin da kuke ƙullawa ma'aikatan hukumar zaɓe da ku da jami'an gwamnati. Wato duk wani presiding officer wato PO naira 50,000. Har PO yana cewa kaza kuna cewa a'a ku matsayinku na jami'an gwamnati kun riga kun gama da jami'an hukumar zaɓe da duk wani security. To security kar ya fasa karɓar cin hanci. Kai ma PO kar ka fasa karɓar cin hanci. Kuma INEC ku already an ce an riga an ba ku naku. To ba komai. Allah ya haɗa mu ranar Asabar ɗin. Ku yi duk abin da za ku yi. Me san ya tabbatar da magana ta gaskiya ce cewa akwai ƙulla-ƙulla tsakanin gwamnatin jihar Kano da PO presiding officers wanda aka ba 50,000 da 'yan sanda ko in ce securities, ba 'yan sanda ba, securities in general da suka ce sun gama da su, da jami'an hukumar zaɓe akan a murɗe zaɓen abba gida ai algus ai almundahana a cuci al'ummar jihar Kano. Zan saka muku audio ɗin, za ku ji yadda aka yanka ɗin ta tashi ta fasu. Allah ya kama ku, kuma Allah da duk abin da za ku ƙulla sai Allah ya tona asirinku. Bijahi sayyidina Rasulullahi, duk wanda zai shirya wani abu domin a cuci al'ummar jihar Kano, Allah sai ya kunyata shi. Kuma ya kamata a ce kun gane cewa wannan abin ikon Allah ne, ku daina yin haka. Domin duk abin da kuka ƙulla ɗin a ƙarshe sai ya warware, sai ya fito an ji abin da kuka ƙulla. Allah ya sauke. Ku biyo ni 'yan uwa, zan sa muku ni kuma audio ɗin yanda suke bin PO ɗin suna cewa su ba su 50,000, kuma abin kunya ma wayan an baka 50,000 ɗin a ciki dai sai ka ba da cin hancin 10,000 ka mayar wa kwamiti. Allah ya sauke.